shekaru masu zuwa duk yadda zamanin ya canza ko ya sauya ko ya rikide, to BBC na da dama, na da tsari da za ta bi wannan turba ta yadda zamanin da ake ana tare. Zamani da nagarta mai hani a rinka bulayi, BBC nagarta ce ado abar ayayi. To wannan rana ce mai cike da alfahari, rana ce da muke yi wa Allah godiya saboda an kai wannan matsayin. Waɗanda suka asasa wannan abin alherin, in aka ce musu shekaru 65 abin da aka fara zai fi yadda suka saka, za ka ga za su ce haka ne tunda an san tsari ne na abin, amma ba wanda ya san makomar abu tsawon lokaci sai abin ya zo. To kaga wannan abun alfahari ne gare mu, kuma muna godiya musamman ga ɗimbin masu sauraron mu, miliyoyi. Kiyasin da muke yi shine a duk mako muna iya magana, ko kuma abubuwan da BBC ke yi na kaiwa ga mutane kusan miliyan 30. Wannan kiyasi ne aka yi saboda kaga masu bibiyan mu a rediyo su, wato yadda ake auna yawan su daban da wanda na intanet na yanzu na zahiri, da za ka iya gane yawan masu binka, yawan waɗanda suka kalli bidiyo. To amma dai almuhim abu shine cewar yau muna murna, muna godiya saboda ɗaya daga cikin taken BBC a turanci shine cewar audiences are at the heart of everything we do. Wato masu sauraro ko masu bibiyan mu su ne kamar ruhin abin da muke yi, bazan su muke rawa. To kaga gashi muna tare da su kawance tsawon shekaru 65, mu ba a haife mu ba, ko ba haka ba. Waɗanda suke wannan sashin Hausa na BBC a yanzu babu ma wanda ya kai shekaru 65. Kaga a zubin da ake ciki a yanzu babu wanda aka haifa lokacin da aka fara shirinmu na rediyo. To gashi kuma Allah ya kawo lokaci muke tafiyar da abubuwan nan, muke abubuwan nan saboda masu sauraro. Kaga wannan abin alfaharinmu ne, kuma muna gaya musu cewar su ci gaba da bibiyar mu. Insha Allahu duk abin da aka san BBC da shi, duk abin da aka gina BBC a kai, za mu ci gaba da shi iya lokacin da Allah ya ɗiban mana a wannan lokacin. Na farko dai maganar gasar waƙoƙi, mun kammala gasa, kuma alƙalai sun zauna har sun tantance, an samu na ɗaya da na biyu da na uku. Biki kuma gagarumin biki da muka tsara yi a wannan watan ba zai yi mu yi ba saboda wasu dalilai, waɗanda kuma dalilai ne da suka shafi na cikin gida. Lokacin da muka fara wannan tsarin cewar za a yi gagarumin biki a wannan shekarar, shugaban BBC gaba ɗaya Tim Davis ya ce zai zo Najeriya. Manyan daraktocin BBC duka sun yadda za su zo saboda girman wannan biki da za a yi. To ana cikin wannan shirye-shiryen sai aka dan samu sauye-sauyen shugabanci da kuma abubuwa sai suka zo suka dan canza, sai shi DG din ya nemi a daga wannan bikin sai nan gaba, wanda za mu sanar da wannan lokacin. Sannan kasancewar a Najeriya da duk kasar Hausa za mu gayyaci manyan masu fada aji. Burinmu shine mu gayyaci shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya da shugaban Nijar Bazoum Muhammad da kuma mataimakin shugaban Ghana Muhammad Bawumia. To kaga waɗannan duk manyan baki ne da in za ka yi biki sai ka ba su ma notice mai ɗan tsawo, sai an yi babban shiri. To a don haka insha Allahu nan gaba za mu sanar da lokacin da za mu yi biki, kuma za a yi gagarumin biki na cikar BBC Hausa shekaru 65. Wato babbar nasarar BBC a cikin waɗannan shekarun magana ce ta tafiya da zamani. An kafa BBC kanta rediyo gaba ɗaya, aka zo su sashen Hausa harsuna da dama duka rediyo kadai. Amma yanzu muna alfahari da cewar muna da rediyo, muna da talabijin, muna da shafin intanet, muna da kuma shafukan sada zumunta Facebook, YouTube, Instagram da Twitter. Nan gaba kaɗan kuma za mu shiga TikTok. To kaga a nan shine cewar
duka tsari na yada labarai ta yadda duk yadda za a samu masu sauraro, duk yadda za a ilmantar da mutane, a nishadantar da su, duk inda mutane suke ana bibiyar su. Idan sun bi can za a tafi tare da su, idan sun koma can muna tare da su. Lokacin da ake rediyo ba wanda ya san za a yi social media, lokacin da muka fara talabijin ba wanda zai san social media zai yi karfi. To haka abubuwan suke. To kuma abin da nake so in faɗi ma masu sauraro a nan da masu kallon mu shine cewar shekaru masu zuwa duk yadda zamanin ya canza ko ya sauya ko ya rikide, to BBC na da dama, na da tsari da za ta bi wannan turba ta yadda zamanin da ake ana tare. Fatanmu kenan, burinmu kenan, kuma yadda aka yi shekaru 65 ana jin mu, ana yanzu kuma ake kallon mu, ake mu'amala da mu a shafukan intanet. Insha Allah muna fata shekaru masu yawa da za su zo za a samu wasu zakakuran 'yan jaridan da za su tafiyar da wannan kafa mai tarihi da ta yi tasiri a ƙasar Hausa, da ta ilmantar da mutane, da ta sauya al'umma gaba ɗaya. Na farko dai wato BBC muna da abin da ake cewa editorial policy. So akwai wani kundi wanda da shi muke bi, kamar yadda mabiya addinai suke rike littattafan addinai ko ba haka ba, da shi suke abin nan. To a kundin BBC shine idan ka samu matsala ko kuma ana neman wani abu ya shige duhu sai a buɗe littafi. Sannan kuma ka san tsari shine akwai abin da ake cewa ka tambaye na gaba. Yanzu misali a sashen Hausa duk abubuwa da za a yi ko ba haka ba, za a nemi izini na ko kuma a nemi shawarata kafin a wallafa. To mu ma kuma in abin ya wuce mu akwai editorial policy department, wannan tsarin BBC ne ko ba tsari ba, wannan kenan. Amma abu na gaba shine cewar wato ba ma yin labari da tushe guda, sai mun samu cewar abin nan da ya faru in ba ma wurin muna da shaidu akalla guda biyu. Wannan yana sa ba ana gujewa kurakurai. Sannan na biyu muna cire son zuciya ko ba haka ba, a tsakiya muke. Shi yasa za ka ga cewar dan adawa lokacin da yake adawa sai ya ta jin daɗi sai ya zo, gwamnati sai ta ce ba a santa. Idan kuma abin ya sauya sai ka ga cewar shi dan adawan nan da ya samu mulki sai ya ga to me yasa ake mana kaza, shi kuma wancan da yake mulki sai ya dawo. Wato almuhim dai cewar mu murya muke ba waɗanda ba su da murya. To shi kuma wanda shi ne za a ce ya yi daidai ko kuma a sa shi a mizani, sai ga zuciyarsa ba za ta so ba, ya fi son a ce ya yi daidai ko kuma kar a nuna gazawarsa. Sannan abu na ƙarshe shine ba a biya kafin a shigo a yi. To akwai tsare-tsare na wasu da za ka ga cewar wani abin za a biya talla, wani abin za a yi saboda wasu dalilai na siyasa. To amma mu saboda babu batun siyasa a ciki, kuma ba haja bace ta siyarwa, burinmu shine mu yada manufa, mu yada sako ko ba haka ba. To sai ka ga cewar wannan yana ƙara sa mutum ya iya zama a digadiginsa, ya iya faɗin abu gaba gadi ba tare da jin tsoro ba, kuma wannan yake ƙara samu kusanci da masu sauraronmu da ganin cewar an yi musu bayanai, an musu ƙarin haske akan abubuwa. Sannan kuma wato wannan amincin da ke tsakaninmu ya sa misali da aka zo cutar corona, masu sauraronmu suna ninninkawa ne lokacin, saboda sun san za mu gaya musu me ke faruwa. Yanzu ana yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha. Masu sauraronmu binciken da na yi bayan sati biyu ana wannan yakin sun ninninka masu ma'amala da mu, saboda suna son samu bayanai nagartattu, saboda suna son su samu nagartattun bayanai. Sannan sun san cewar za a ba su waɗannan abubuwan da ba za su samu a waɗansu wurare ba da harshen Hausa. To kaga wannan BBC kenan, kuma abin da aka kafa mu kenan, kuma insha Allahu ba za mu ba da kunya ba.